Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. Da fatan kowa da kowa ya kasance cikin lafiya. A yau wannan bidiyon namu na farko insha Allah za mu fara muku bayani wannan bidiyon namu na farko mai taken me ka sani game da namba. Shine bidiyon na farko za mu fara karatu da shi. A cikin sa insha Allah za mu muku bayanin me ake nufi da namba. Ya kalan namba rage, me amfani ita namba. Wani amfani kuma namba za ta yi mana a gaba. Me yasa muka fara sa wannan topic din a farko kafin mu fara zuwa manyan topic. Wannan shine abin da zamu fara shi insha Allah. Kamar a yadda kuke gani a hoton da yake kan wannan screen din shine kamar yadda wani bawan Allah ya bayanin sa. Number is a mathematical object used to count, measure and level. Abin da ake nufi shine wai number wani object ne ko wata alama ce wacce ake amfani ta kirga ko a auna ko a level din wani abu. Shine wannan abin da ake nufi da number. Saboda kuma yana different kind of number na ƙasa kala. Misali kamar in muka zo English number wacce kowa ya fi sani, muna da misali kamar a ce muna da 1 2 3 4 5 6 7 da sauransu. Inda misali in muka je can wani yarukan muna da wasu lambobin kamar in muka je wani yaran kamar Arabic za ga su ma muna da nasu wadda ɗaya su take haka. Namu kenan 2 3 wannan uku mata zane ba, barin gyara ta. Misali 3 4 5 da dai sauransu. Inda kuma muka juya ɓangaren Roman kuma muke lambobin su kamar haka. Ɓangaren Roman muke lambobin su kamar haka. 1 ɗin su tana a haka, 2 tana a haka, 3 tana haka guda 3, 4 tana haka, 5 tana haka, 6 tana haka, 7 tana haka da sauransu. Wannan shi ake nufi da namba a takaice. Ita namba dai amfani ta shi ne ana amfani ta ne wajen ƙoƙarin gano, wajen ƙoƙarin a mejan wani abu ko a lissafa shi ko a aje ganin sa ko a ƙirga wani abu da ita. Shine asalin amfani ita namba. To sai mu tsallaka zuwa na gaba. Shin wai ita namba tana da type? Ita namba kala nawa ce? In kuma kala ce, wata ita namba kala nawa ce kuma me misalanta? To misali dai a ɓangaren lissafi wanda shine abin da ke a gaban mu yanzu, muna da type a namba kala da yawa. Amma wanda suka fice wanda zan ɗauka shine farko muna da wanda ake cewa natural number, wanda ga bayanin sa ya fito akan screen. Natural number dai su ake kira da counting number a wani guri. Abin da ake nufi natural number shine duk wata lambar da ta fara daga 1 2 3 4 5 6 7 8 har zuwa mana gashin kinki wata muke cewa infinity in mathematics, wata muke zana ta kamar haka. To duk wa'innan su ake cewa natural number, inda a wani gurin a wani faɗar kuma yana iya ce musu counting number. Misali da wanda infinity muna zana ta kamar haka, kamar 8 ce a kwance, haka muke zana infinity. To wa'innan su ake cewa da natural number ko a ce counting numbers. Ana amfani da su ne wajen kirge. Amma yana da kyau cewa mai sauraro ya sani ko mai karatu ya sani cewa ita natural number ba ta ɗauka number mai fraction point. Misali a ce 1/2. Wannan ba natural number ba ce, bari tana tsakanin 1 zuwa infinity, amma ba natural number ba ce ba. Yawa sai kuma misali idan ko kuma number, duk wata number take da point ko a ce 0 point kaza ba natural number bace ba, counting number bace ba. Dai a ce natural number abinda ake nufi su ne lambobin kirga wanda za mu buƙace su a nan gaba muka zo karatun, musamman yayin da muka zo set za mu buƙaci type number. To sai mu tafi type na gaba, shine ake nufi whole number. Shine ake cewa whole number.
wanda ga bayanan su nan shi ma ya fito a screen. To me ake nufi da whole number? Whole number is a number without fraction. Duk wata number da ka sani a duniya wata ba da fraction ita ake kira da whole number. To na san wanda zai ce a tsaya Abdulwahab, ɗazu ka ce min counting number ba ta fraction, yanzu kuma ka zo ka ce min whole number ba ta fraction. Ai abubuwan sun haɗe. Tsaya ka ji abokina, to ba haka abin yake ba. Abin da ake nufi idan mun ce ma whole number mu dan dawo baya kaɗan mu yi lissafin whole number shine lambar da ta fara daga 1, 2, 3, 4 har zuwa infinity can. Amma da na ce counting, idan na ce whole number su ne na whole number ko a ce counting number. Amma aka ce whole number shi ana nuna cewa duk wata lamba da take mara fraction whole number ce. Misali, bambancin shi ne ita whole number ta fara daga tun daga minus infinity ne ta zo kan ta taho ta zo kan 1, 2, 3 har ta karasa kan infinity. Wannan shi ake cewa da whole number. Misali na san wanda ya kara samun rudani. To kai bambancin na kaɗa shi ne gaba ɗaya natural number is a whole number. In natural number whole number ce amma ba duka whole number ba ce natural number. To misali ya ake nufi, ya nake nufi, na san har yanzu wanda ya ce na cikin kwanto. Misali ita whole number za a iya samun minus a jikinta amma natural number ba ta da number mai minus. Ita natural number ta fara da kalmomin da suke positive ne. Kamar misali abin da ke nufi ita natural whole number har za a ganta, misali za a iya samun minus 5 a whole number amma ba za a sami minus 5 a natural number. Ita whole number za a iya samun minus 100 amma ba za a samu wannan a whole number ba. Wannan shine abin da muke nufi a nan. Misali wannan shine abin da muke nufi da whole number. Da fata a gamsu, amma kafin mu kulle barin ƙara ba da wani misali. Ita dai whole number da aka ce a kawuta tana fara ne daga kan minus infinity zuwa plus infinity. Wannan misali ba zuwa plus infinity, wato wannan kenan. Kuma ita whole number ba ta da fraction a cikin ta kamar natural number take ba da fraction. Amma ka ce kuma natural number, ita natural number tana fara daga 1 zuwa infinity plus infinity. To bambancin kawai da mutum zai gane shine ita whole number da minus a jikinsu har da lambobi masu minus. Ita kuma natural number tana farawa ne daga number take da number 1. Duk wata number minus ba za a same ta a natural number ba. Wannan shine batun da yake a takaice a ciki, ba wani abu ne mai wahala. Sai kuma da ƙarshe kuma ina so ne bayan cewa dukkanin su biyu ba za a samu number mai point a cikinsu ba ko fraction. Wa'annan su ake nufi da whole number da natural number. Sai mu tsallaka zuwa number na gaba, wata ita ma yanzu gashi nan bayanin ta yana fara fitowa bayyana a gaban screen. Wannan wata ita ce integer. Ta guri na gaba integer whole number za a iya kyanta suna da integer da whole number da abu ɗaya suke nufi, ba su da wani bambanci. Ita integer da kanta integer whole number ta ita abin da take nufi shine kamar yadda whole number take ta integer, duk wata number ta tsakanin minus infinity zuwa infinity wacce ba point bace ko fraction bace ba, za mu iya kyanta suna integer. Kamar yadda idan ba kwanta maka bayani na whole number, kamar muna da minus 20, haka wannan whole number ce kuma integer ce. Amma ina da 20 minus 2.1, wannan ba whole number bace, ba integer bace, ba natural number bace ba. Za mu zo kansa a nan gaba. Idan har za a samu number mai point ko fraction, to wa'annan sun shaɓa daga dokar whole number, integer, natural number. To misali ka abin ya zama ya hargitse, ita barin da farko na ƙara ɗan wani recaption ɗan kaɗan. Ita natural number shine duk wata lamba take positive mara minus a jikinta kuma ba fraction ba, suna natural number. Ita kuma whole number da integer shine duk wata lamba take positive ko negative in dai ba fraction bace ba, ita ce whole number ko integer. Kaga bambancin da ke tsakanin shi ne a ita natural number positive ko ake samu,
amma a whole number da integer za a samu negative, amma duka su biyun abin da ya haɗa su ba su da fraction a ciki, ba da decimal point a ciki. Duk wasu lamba zo mai fraction ko decimal point ba za ta faɗa gidan wancan ba, ba za ta faɗa gidan wannan ba. Da fata an gamsu. Allah ya ba mu sa'a. To bari mu ƙarasa zuwa gida na gaba, sai ake ce real number, wanda to gashi ma bayanan sai ya fito. Abin da ake nufi shine aka ce real number, shi wannan shine inda ya haɗa dukkan nambobi da suke na duniya gaba ɗaya, wanda muka fi amfani da su a mathematics, banda imaginary numbers. Na san mai karatu ya san akwai wasu abubuwa da ake ce musu imaginary, irin su i da sauransu, wanda su ma muka zo kansu a can baya, a can gaba za ku sani a bidiyoyin mu na gaba. To me ake nufi da real numbers? Real number shine duk wata number da ta fara daga minus infinity zuwa plus infinity, ko mai point ce 0.2 misali, ko mai fraction ce 1/3, ko mai root ce root 2. Duk dai wata lamba za su tsakanin wa'in abu, ko mai fraction, ko mai point, ko mai decimal, ko mai abu wani abu ce, in dai ba imaginary number bace ba, sunanta real number. Saboda haka duk wata lamba da take a duniya take zama real number. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi game da wannan. In ka duba, bari mu ɗan ƙara bayani kaɗan kafin mu wuce number na gaba, type na gaba. Wato real numbers kamar yadda na faɗa shine duk wata number za su tsakanin wa'annan. Kaga real number kenan ita ce ta ɗauki dukkan lambobin da muke amfani da su na yau da kullum a ɓangaren lissafi. Inda duk wata number za ka same ta real number, ita ta haɗa duk wata number take da fraction, da mara fraction, da mai point, da mai minus, da mai positive. To bari kafin mu tsallaka lambobin na gaba da ɗan gyara caption yadda zan haɗa abubuwa. Bari mu kuma mun fara da lissafi na natural number, wanda su ne fara a farko, wanda su ne ce duk wata number take positive kuma mara fraction, mara decimal point, sunan ta natural number. Sai muka tsallako kuma bayanin whole number da integer, wanda su kuma shine duk wata number take positive ko negative amma mara fraction. Idan muka tsallako nan kuma gaba inda ake gurin real number shine duk wata number take positive ko negative, mai fraction, mara fraction, ita ake kira da real number. Da fata an gamsu, an gane da bayani yake kenan. Ni gaba ɗaya su duka lambobin za a same su ne daga cikin, an samo su ne daga cikin real number, tunda shi haɗa duka lambobi gaba ɗaya. Wanda in mun shigo ɓangaren set za ku gani, za ka ce misali is element of real number. Misali za a ce wanda ya kafkar da na jamu da nisa, za a ce a is the element, ya barin rubuta, a ce a belong to real number. Ana nufin cewa a ta kasance kowace a za ta iya samuwa akan kowace number take daga minus infinity zuwa infinity, mai fraction, mara fraction, mai point, mara point, positive ko negative. Duk abin da ake nufi kenan shine real numbers. Wannan shine sign na real numbers. Wannan r din ita ce sign na real numbers da ake rubuta da barin cire wannan abin, wanda shi yana nufin all real numbers ne, amma aka sa wannan r din ita ke nufin real numbers. Yayin da ita kuma natural numbers, yayin da kuma natural numbers za ga tana nufin, bari mu gani, yayin da ita kuma natural numbers za ga tana nufin ake zane n haka, shine wanda yana nufin all natural numbers. Sai kuma su bangaren integer, wanda ya gaskiya suna sha'afa, amma in muka zo bangaren inda za mu yi amfani da wannan da set zan sako su duka insha Allah. To sai mu tsallaka bangare na gaba na kusa na ƙarshe, wato prime numbers. Menene prime numbers? Prime number shine duk wata number take da factor guda biyu, 1 and itself. To an zo wani gurin, menene factor? To in aka ce factor shine lambobin da za su raba wata lamba ba tare da sun bada point ba. Misali idan na ce ina da 4, factor din 4 a nan gurin su ne na farko. In na ce ina da 4 misali, factor din 4 zan samu a nan gurin, shi na neman factor na 4, shine zan samu akwai 2, akwai wani matan daga farko, in ta shiga 1 divided by 4 haka zai bada 4, 2 divided by 4 za ta bada 2, sai kuma ita kanta 4 din. Kaga waɗannan su ne factor na number. Muna bayani akan factor kenan da farko. Idan na ce misali da wata number kamar 6, ita ma nemo mata factor ɗinta.
na ɗauki wata number kamar 6, bari ne mata factor ɗinta. Na ɗauki wata number kamar 6, ina da 6, in zan nema factor na 6, na ɗauko 6 zan ɗauko factor ɗinta, zan samu misali 1 2, kaga 2 za ta raba 6 sau 3 3, sai ita kanta 6 kaga wannan ita ce factor na 6. to abin da ake nufi da factor kenan da farko, duk wata number da za ta shiga wata number ta raba ta ba tare da point ba. amma ga in nace kamar 6, a zo nace ina a cikin factor ɗinta nace 4, kaga 4 ba za ta raba 6 ba sai ta bada fraction ko decimal point, wanda wannan shi ba daidai bane ba. to a misali na gaba za mu tafi shine wanda na abin da muke bayani akai, wato prime numbers. shine wanda na abin da mu tafi na gaba, wato prime numbers. to a bangaren prime numbers abin da ake nufi shine duk akwai a cikin nambobi da suke masu akwai nambobi, to akwai nambobi da suke to su factor din su guda biyu ne kawai, daga 1 sai ita kanta ba su da wani factor bayan haka. to su inda nambobin su ake kira da prime numbers, wanda zan kawo mana first 20, first ina tsanan 10 ɗinsu ne, wanda sai tsakanin daga 1 zuwa 30 na su zan fara kawo su a misali na prime number shine da farko a ce misali ina da 2, kaga ita wannan 2 din duk wata lamba take a duniya ba za ta raba ta ba sai an samu decimal point, in dai ba 1 ba da ita kanta. kaga wannan shine aka ce 2 is the first prime number. kaga ni daga 1 sai 2 shine ko za su raba ta ba su da bayan point ba. amma to in ka samu wata misali yanzu ka ce 2 divided by 3, in ka sa calculator ka zaga ya baka mai point, kaga cewa kenan 3 ba ta raba 2 ba, kuma ba wata lamba sai wannan guda biyu. amma za ka iya gwada lambobi masu yawa ka gani ko za ka fi samun, to misali sai abu na gaba, misali a ce na ɗauki 3, kaga ita ma ba wata lamba za ta raba ta daga 1 sai 3, in ba so ba wata lamba za su raba ta da ban ba da decimal point ba ko fraction. to kaga wannan ita ma 3 ta ba ta izinin zama prime number. to amma misali bari mu gwada ko ka amanta da dokar mu ta prime numbers, idan muka ce ita abin da ke nufi shine duk wata lamba wacce za ta raba kan duk wata lamba wata ba wata lamba za ta raba ta ba da point ba daga ita sai ita kanta. lambobi biyu ne ko za su raba ta wanda ba su ba da point ba, ita kanta da ɗaya, to su ne lambar da muke kira prime numbers. to bari mu gwada ko mu ga ko za ta yi satisfaction. to ko ga ko kamar yadda ku sani in muka raba 4 divided by 1 za ta ba mu 4, to mun samu ɗaya. in muka raba 4 divided by 2 za ta ba mu 2, mun samu 2. idan muka raba 4 divided by 3 za ta ba mu da point, ba ma san point. idan muka raba 4 divided by 4 za ta ba mu 1, kaga mun samu factor 1 2 3. saboda haka 4 ba prime number ba ce ba, 4 ta faɗi. me yasa 4 ta faɗi? saboda haka 4 ta faɗi. me yasa 4 ta faɗi? saboda ta saba dokar da muka ce factor din ita prime number ko guda biyu ne, daga 1 sai ita kadai. inda 2 ta shigo 2 ta bata lissafin 4. to kamar haka abubuwan suke. zan ba da misalin wasu daga cikin prime numbers, mutane sai zai addara ba a gani ba za su taba ba da wani abu da ba haka ba. misali na mu tura wannan sama don mu samu wani da za mu yi rubutu. misali na gaba shine mu dauke 5. in muka dauki 5 kaga 1 za ta raba 5 gida, 5 divided by 1 zai bada 5. to 2 divided by 5 zai ba mu 2 point wani abu ne, 2.5. kaga ba mu bukatar point dama. sai kuma muka ce 3 divided by 5 zai ba mu 1.7 wani abu ne, kaga shi ma ba mu bukatar point. sai mu ce 4 divided by 5 zai ba mu 1.0 wani abu ne, kaga shi ma ba mu bukatar sa. so sai mu dawo nan gaba sai mu ce 5 divided by 5 kaga zai ba mu 5. to kaga wannan ya tabbata cewa 5 ta cancanta ta zama
prime number tunda factor ɗinta guda biyan daga 1 sai ita kanta. To bari mu gangara zuwa gaba. Misali mu ɗauki 7, lamba mai wahala ake kenan. In muka ce 7, muka ce 1 divided by 7, kaga ta shiga 1 ta satisfaction. In muka ce 2 divided by 7 zai ba mu 3.5, kaga ba ma bukatar sa. In muka ce 3 divided by 7 zai ba mu 3.7 wani abu ne, kaga shi ba ma bukatar sa. Idan muka ce 4 divided by 5 zai ba mu 1 point wani abu, ba ma bukatar point dama. Idan muka ce 7 divided by 5 zai ba mu 1 point wani abu, shi ma ba ma son point, 5 ta faɗi. In muka ce 7 divided by 6 zai ba mu shi ma 1 point wani abu, 6 ita ma ta faɗi. In muka ce 7 divided by 7 zai ba mu 7, zai ba mu 1, kaga 7 ta samu nasara, 7 ta tabbata cewa ita ma prime number ce. To misali, amma bari mu ƙara gwada da wata lambar da take mai sarƙaƙiya. Lamba da ke mai sarƙaƙiya a ɓangaren wannan bayan na prime number ita ce da ake cewa number 9. Mutane da yawa suna kuskuren ɗaukar ta a prime number, amma kuma ba prime number ba ce ba, tana ba mutane matsala. Ya abin yake? Bari mu bi bayaninsa, kwatar da hankalinka dan wa za ka gane yadda abin yake. To ita dai 9 da farko in ka ce 1 divided by 9 divided by 1 zai baka 9, kaga 1 ta satisfaction. Bari mu dan da shi sama da mu da daɗin aikin. Idan ka zo ka ce 2 divided by 9, kaga 2 ba kai ba. 2 divided by 9 zai baka 2 divided by h divided by 2, kaga zai baka 4 ne. Kaga 9 divided by 2 zai baka 2.5 ne. Kaga ni wannan bai ba. In ka dina calculator ka sanna 9 divided by 2 za ka baka number by decimal point. To kaga 2, kaga cewa banda 2 ta faɗi. Idan muka zo muna fara neman factors ɗinsu ne da farko, sai mun neman factors ɗin sai mu gwada. In muka ce 9 divided by 3, in dai kana calculator ka sa 9 divided by 3 za ka samu 3. Daga nan idan muka ce 4 divided by 9 za mu samu 2 point wani abu, 5 za mu samu 1 point wani abu, 6 7 8 su ma duk kana calculator ka za ba za su yi ba. Sai kuma 9 divided by 9 kaga zai ba mu 1, kaga ita ma 9 ta samu shiga kenan. Kaga wannan ta zama da factor 139, kuma amma mu a dokar mu ta prime number an ba kuma ta ba mun ce only 2 factors take da shi. Duk wacce factor ɗin ta yau ta 2 to ta faɗi. Kaga to ita wannan ta samu factor har guda 3, saboda haka 9 ba prime number bace ba. Da fatan an fahimci abin da nake nufi. Yanzu kafin mu kulle bari in bada misalan prime number wanda suke na sama. Prime number na farko muna da 2, yace first prime number, sai 3, sai 5, 7, 11, 13, 17, 23. To wani zai ce na kama ka, 23 ba prime number ba ce ba? 23 ba ta rabu da wata abu da 3 ba? Yawa dan uwa, 23 ba ta rabu da 3 ba, ka tuna. Daga nan sai daga 23 sai 31 da dai sauransu. Wa'annan su ne first prime number da muke da su. Misali bari muga gudanar muka samu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. To duk yayin da aka ce ka kawo misalai na prime number, in ka kawo wa'annan sun isa, su ne prime number da muke da su. In dai ku kaga guda tara ai sun isa, an samu da yawa. Yawa to sai bayanin zamu na ƙarshe. Na ƙarshe kafin mu kulle, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da like da share. Amma kafin mu kulle bari mu ɗan yi wani recaption, wani ɗan takaitaccen summary ko wace wata yar quiz karama wata za mu ciro lamba mu ce wannan wata lamba ce ka zaɓa ka faɗa kanka da kanka, mu ma sai mu faɗa, sai kai tunani ga cewa abin da ka faɗa daidai ce. In ba daidai ba ce ba to muna shawartar ka da ƙara kallon wannan bidiyon a nutse, za ka fahimci abin da ke nufi. Idan kuma baka fahimta ba, ga nan mu dan za ta bayyana a screen, sai ka biyo mu saka a group na WhatsApp inda ake turo tambayoyi muke ƙarin bayani. To bari mu fara. Ina so wannan za mu zo akan farko za mu fara akan type of numbers. To
ina so wani ya faɗa mu ita wannan lambar me take nufi. Yanzu zan rubuta ta, wace kalar lamba ce. Yauwa, wacce zan sa ne, wacce zan sa ne. Bari in sa 12. Ita wannan lambar a wani gidan lamba za a same ta? Aha, natural number ce, prime number ce, whole number ce, integer ce, real number ce. Ta, yanzu muna sauran mai karatu. Za a iya samun ta gida daidai wa. To, gida nawa kai ka samu? Bari ba ka sakan biyu kai tunani da kanka. Kai tunanin gida nawa ka samu ta, nawa take, sannan ba da amsa. Yawwa abokina, lokacin ka ya ƙare. Bari mu fara ba da amsa. Allah sa ina son ma ka samu daidai. In Allah ya da ka samu daidai. Misali na farko shine ita wannan number 12 din za ta fada da a farko ba zan fara duba da kan natural number. To ita wannan 12 natural number ce, za ta fada natural number ko kuma mun muke cewa counting numbers. Me yasa ta fara gidan counting number ko natural number? Saboda kamar in ba kuma ta definition din abin da muka ce shine natural number shine duk wata number wacce take positive ce kuma ta fara daga 1 zuwa infinity. Kaga 12 ta fara daga 1 zuwa infinity kuma ba negative number bace ba. Kaga na farko natural number ce, na san kar ka ci wannan. Sai kuma gida na gaban da muka ce whole number. Shine whole number shine ake nufin duk wata number wacce ba ta da fraction. To ita wannan 12 din kaga ba ta da fraction kuma ba ta da decimal point. Kaga cewa kana san ka ci wannan shi ma. Sai kuma gida na gaba integer ce, da shi kuma duka integer ce waye duk wata lamba take ko mai minus ce ko mara minus ce, in dai ba ta da fraction ko decimal point ita ma integer ce. To kaga wannan ita integer ce. Sai kuma gida na gaba wato real numbers. Real number shine shi kuma lambobi dukkanin su wanda muke amfani da su. Kaga wannan dole mata zama real number, tunda shi a real number muna nufin cewa duk wata lamba take positive ce ko negative ce, mai point ce ko mara point ce, integer ce ko ba integer ba ce, ba suna ta real number. Kaga wannan 12 din ita ma ta zama real number. Sai gida na gaba prime number. To an zo da ita prime number ce. To bari mu gani factor ɗinta nawa ne. Factor muna da farko za mu fara, za mu ce muka ce 12 divided by 1 za mu samu 12. Kaga mu samu point ba, 1 za ta je. Muka ce 12 divided by 2 za mu samu 6. To 2 za ta je. 2 factor ce ita ma kenan. Muka ce 12 divided by 3 za mu samu 4. Kaga ita ma 3 ita za mu samu 4. Kaga ita ma kenan 3 za ta je. Ita ma 3 factor ce. Ta bari mu gana gaba. In muka ce 4 divided by 12 zai ba mu 3. Kaga 4 ma factor ce. Idan muka ce 5 divided by 12 zai ba mu point, ba factor ba ce, ba masu. In muka ce 6 divided by 12 zai ba mu 2. Ita ma ga 6 zama factor. Ita ma 6 zama factor. In muka ce da ƙarshe muka ta tafiya da za su ba mu da point sai mu zo mu ce 12 divided by 12. Kaga ita kanta 12 ta zama. Bari muka ta factor an ta guda nawa ne. 1 2 3 4 5 6. Lambobin da za a raba 12 da su ba tare da sun ba da point ba guda 6 ne. Tab mun je babban lamba kenan. Amma amma kuma ta ba dokar mu ta prime number cewa mukai lambar da ke da factor kawai guda biyu ita ake cewa prime number. Lambar da ba wata lamba ta raba ta da kaɗai sai ita kanta ita ake cewa prime number. Haka tun da kanan 12 ta faɗi. Da ga ita 12 2 za ta raba ta, 3 za ta raba ta, 4 za ta raba ta, 6 za ta raba ta, ga 12 za ta raba ta. Kaga abin ya mata ma yawa. Lamba 6 mu da muke ne mai lamba 2. Kaga 12 ta faɗi kenan. 12 dukkan lambobi ta shiga category din su amma ban da gidan prime number. To bari mu tafi mu ƙara wani guda ɗaya. Yawwa. To sai wani ce ni ne nake da ina da 99 point 3. To wannan wace kalar lamba ce? Mun baka sakan 5 kai tunani. Gida nawa za ta shiga, gida nawa za ta faɗi.